Yaya zai zama idan na gaya maka cewa a yanzu haka a shekarar 2026 akwai kayan aiki guda 5 na AI wanda mutane na yau da kullum wanda ba su da ƙwarewa, ba su da mabiya kuma ba su da abin hannu suna amfani da su wajen samun kuɗin shiga ta hanyar yanar gizo? Kasance da ni har zuwa lamba ta ƙarshe domin wannan shine mafi ƙarancin sanannen kayan aiki da yawancin mutane ba su ji labarinsa ba tukuna. Kafin mu fara, idan ka ci karo da wannan bidiyo yana da amfani ka danna ɓallen subscribe. Yanzu za mu fara. A na ɗaya akwai Canva AI. Wataƙila ka taɓa jin labarin Canva ne don yin zane-zane, amma yawancin mutane ba su sani ba cewa yanzu yana da fasaloli AI masu ƙarfi a cikinsa. 'Yan kasuwa suna biyan freelancers daga dalar Amurka 20 zuwa 100 a kowace zane, kuma za ka iya yin wannan a kan tsarin Canva na kyauta. A na biyu akwai ElevenLabs. Wannan kayan aiki na AI yana ƙirƙirar muryoyin ɗan adam masu ban mamaki daga rubutu. Masu ƙirƙirar abin ciki suna amfani da shi don karanta bidiyon YouTube da littattafan sauti ba tare da yin rikodin ɗin muryarsu ba. A na uku akwai ChatGPT. Yawancin mutane suna amfani da shi ba ta daidai ba. Mutane masu dabara suna amfani da shi wajen rubuta wallafe-wallafe, kama daga na email, rubutun bidiyo, sannan suna sayar da waɗannan ayyukan. Wani freelancer yana samun dalar Amurka 500 a wata don rubuta sakonnin email ta amfani da ChatGPT. A na biyar akwai Pictory AI. Kamar na rubutun cikin Pictory kuma zai ƙirƙiri cikakken bidiyo ta automatic tare da hotuna, rubutu a ƙasa da kiɗan baya. Wannan shine yadda tashar YouTube marasa fuska wato faceless ke samar da content adadi mai yawa. Inda a na biyar shine mafi ƙarancin sanannen kayan aiki na AI a 2026 wato Claude AI na Anthropic. Yayin da kowa ke mai da hankali kan ChatGPT, masu sana'a suna amfani da Claude ne don rubuta content mai tsayi, tsare-tsaren kasuwanci, rubutun bidiyo da ƙari. Ya kasance kyauta ne, yana rubutu irin na ɗan adam kuma yana iya ɗaukar ayyuka masu rikitarwa da kyau. Danna maɓallin like kuma ka yi subscribe domin mako mai zuwa zan nuna muku ƙarin abubuwa masu ban mamaki. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.